Hajara ce wacce ta yi maka fulatancin nan gani wallahi tallahi Ganduje gidanku ko baka ji ba gidanku nace so 10 ba so 1 ba ka bude mana kasuwa in kana kaunar Allah dan jatumarka da ta mutu na gaya maka ni Hajara ta Buhari ce fa ni Hajara ka ji ko ka bude mana kasuwa dan Allah gari ya zama daidai yadda ike da kaman ba gwamna ba ngcp.com